biza na ba ku bambori ba ajan baya aso na ce ba zan kara ba akan so na fadila in ba ba manta ba uta na yi wasu kamar ba zan dena ba kace ta da alƙawar ba ta jalan ba kalamun ta ba na gaskare ba iko na da kulawa bande na ba ashe kallona take ko ban wayewa dare na san cewa ba mai kudi nake ba sana'a wa ka nake ko ba rai ta ba tashi dai da kalamarin ta yi canzawa duk kulawan da take gare ni ta yi sauyawa ashe wani bai dukiya ta yau samuwa sina ta gane yo kiran ta ba ta dagawa si bayan in sa go ta dinga kirana da kalaman ta ne ho daga ta ceo kina gani dai an ya yasa na yo gadewa na je gadin inda wasu ke hutawa na hango ta da shi wajen suna soyewa mafarki ne ko baga sake ban ganewa na je kusa da su ko sai na yo zaunawa ta kalle ni jikin ta sai ya yo macewa duk ta rude sai zuba ta ke dadawa kasan kariya duk ya kawai daurewa ashe wannan soyayyen ta ya gane ni yana kallon bidiyo na bai fasawa ya ce malam dai kamar fa na gane ka na ce ba shan kawo ya rasa ya yi budewa ya kunna mini bidiyo na ya yi nunawa ya ce wa ko in ka duka suna burgewa kanin aka duka sai ta kara taimakawa ya ce ya za a yi abu da mai kullawa a nan zan dan dakata ko mai sauraro sai a waka ta gaba zan furta ya ta kasance.